الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka da muke tattauna dangane da falala da muhimmancin zikiri da kuma addu'a. Na'am, muna dai roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ka tashe mu cikin masu kiranka, masu ambatonka dare da rana. Yan uwa, yana daga cikin ni'ima da ubangiji zai wa mutum, Allah ya taimake shi harshen sa ya zama danyi wajen kiran Allah, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, wala yazalu lisanuka sallallahu alaihi wasallam rataban min dhikrillah, kada ka bari harshenka ya gushe face yana danye wajen ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Kullum ka rinka kiran Allah kana ambatansa don insha Allah ta'ala ka samu kyakkyawan, ba ni sunan shi, kyakkyawan ƙarshe. Samun kyakkyawan ƙarshe yana da alaƙa da kulawarka da Ubangiji da kiranka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mun faɗa a baya, mun tattauna cewa yana ga cin amfanin zikiri ga rayuwar ɗan adam shine Allah tabaraka wa ta'ala zai so mutum, kuma Allah zai tuna da mutum. fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kuma Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, riwaya sahiha, riwayar Imam Bukhari da Muslim, riwayar Imam Abi Huraira, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin min. Wanda ya ambace ni ma zan ambace shi, sannan duk wanda ya ambace ni a cikin mala jama'a, ni ma insha Allah ta'ala zan ambace shi cikin jama'ar da suka fi nasa alkhairi. Wannan yana nuna mana muhimmancin mu kira Allah, mu ambaci Allah tabaraka wa ta'ala laila nahar, ga kuma kankare zunubi. Duk mai kiran Allah, duk wanda yake ambatan Allah, automatically kamar yana samun kankaran zunubi. Manzo Allah ya ce babu wani aiki da dan adam zai aikata a rayuwarsa wanda zai kubutar da shi daga azabar Allah irin ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma akwai lada mai tarin yawa da falala kwarai da gaske. Allah ya kaddara zikiri shine ibada wadda take da an yi ta ake samun lada, kuma ake samun falala, ake samun matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Har ma aka ce ita ce ibada da tafi kowace ibada sauki a yasarul ibadat. Ba buƙatar motsi, ba buƙatar tsalle, ba buƙatar rangaji, ba buƙatar kaza. In dai zikiri ne na musulunci, na sunna, to mutum yana zaune akan gadonsa ma zai iya yi, yana kwance zai iya yi, yana ofis ɗinsa zai iya, yana cikin motar sama zai iya yi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya zo a cikin riwaya ingantacciya, abu mai daɗi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a rana guda 100 ya faɗa, to Allah zai bashi ladan ya yanta wuyaye, wato baiwa guda 10. Sannan kuma wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa kyawawan ayyuka na lada guda 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, kuma za a yafe masa mummunan aiki guda 100. Kuma wa kana lahu hirzan min ash-shaytani fi min dhalika al-yawm, ko yawmihi dhalika, ko yawmu dhalika ta yumsiya. Wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir zai zama wani kandagarki, wani kariya a gare shi daga shedan a wannan rana. Jama'a, ku duba yadda annabi yake son mu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Manzo Allah yana son mu, yana kaunar mu, yana ta bamu abubuwa na falala. Ka faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe, zai zama kariya gare ka daga shedan a wannan yini. Kaga wannan ba karaman ni'ima bace kwarai da gaske. Kuma ba wanda zai aikata wani abun da ya fi naka sai wanda ya zikirin sama da naka din. Ga wani hadisin ingantacce shi ma riwayar Imam Bukhari da Muslim, falalar faɗin subhanallahi wa bihamdihi. Duk wanda ya faɗi subhanallahi wa bihamdihi a rana sau 100, to za a yafe mai zunubansa ga baki ɗaya, ko da ku zunuban nan sun kai kumfar kogi ne. To ashe wannan yana nuna mana ba iya kaɗai faɗin astaghfirullah shine yake kankare zunubin bawa ba, a faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi shi ma yana kankare wa mutum zunubi. A wata riwayar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim,
subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa, masu rashin nauyi kuma masu sauƙi akan harshe, kuma wanda Allah yake son su tabaraka wa ta'ala. Allah yana so a rinka cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Allah yana son wannan. To waɗannan kalmomi Allah yana cikawa mutum mizani da su, shine thaqilatani fil mizan, thaqilatani fil mizan. Sannan yan uwa musulmi masu ambaton Allah, masu yawan addu'a, albishir din da zamu yi muku shine yawan ambaton Allah, yawan zikirin nan. Annabin rahama yana faɗa shi zikiri dashe ne na gidan aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a riwayar Abdullahi dan Mas'ud yace laqitu lailata usri bi Ibrahim Khalilullah, na haɗu da Ibrahim badadin Allah, annabin Allah babana, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, na haɗu da shi. Sai shi annabi Ibrahim yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad iqra minni, wato iqra ummataka minni salam, ka karanta al'umma ka ce ina gaishe ta. Muna ce da annabi Ibrahim wa alaikas salam ya nabi Allah, wa alaikas salam ya habib Allah ya khalil Allah, ka ce wa al'ummarka ina gaishe ta. Al'umma na Muhammadu, annabi Ibrahim yana gaishe ku, yana muku sallama ta musulunci, kuma ka gaya musu cewa ita aljanna tayyibatu turba azbatul ma wa anna qi'anun wa anna ghirasuha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ka gaya musu cewa lalle aljanna kasarta mai tsarki ce, kasarta tsabtatacciya ce, kasarta ainihin wato kanshi ne da ita, kamar yadda ya zo a riwaya. Sannan kuma tana da ruwa mai daɗi gidan aljanna. Ya Allah ka shayar da mu ruwan aljanna mai daɗi, azbatul ma, kuma tana da tsandauri gidan aljanna. Sannan kuma da shanta shine faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Abun mamaki waɗannan abubuwan, ai an san dashe ko? To waɗannan su ne dashe a gidan aljanna. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne dashen gidan aljanna. Wannan yana nuna mana automatically mutumin da yake yawaita faɗan waɗannan kalmomi da sunan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala a bisa tsari na shari'a yanda aka ce a yi, to insha Allah ta'ala ana masa albishir da gidan aljanna. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya rubuta mu cikin waɗanda wato za su samu shiga gidan aljanna albarkacin zikiri da ambaton Allah. Ba wannan kaɗai ba, duk mai ambaton Allah yana cikin haske. Yin zikiri da ambaton Allah da addu'a yana sababa wa ɗan adam haske a rayuwarsa. Nurun fi hayatihi wa nurun ba'da mamatihi wa nurun fi qalbihi, zai samu haske a zuciyarsa, haske a rayuwarsa, haske bayan rayuwarsa, haske kuma a ainihin wato bayan mutuwarsa kenan nake nufi. Wa nurun fi qabrihi, zai samu haske a cikin kabarinsa. Kaga wannan a ce masha Allah abun farin ciki ne kwarai da gaske. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman masaluhu laysa bi kharijin minha fi dhulumati, kai ko kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda muka ainihin wato muka da matacce ne, muka raya shi kuma muka bashi haske yana tafiya a cikin mutane, zaka hada shi da wanda yake cikin duhu yana rayuwa a cikin duhu, wanda ba zai fita daga cikin duhun ba? Misalin farko ana nufin mumini ne. Ai mumini ne istanara bil imani billahi wa mahabbati wa ma'rifati wa zikri, ya samu haske. Mumini yana samun haske da imani da Allah, mumini yana samun haske da son Allah, mumini yana samun haske da sanin Allah, mumini yana samun haske da ainihin ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Istanara al-mu'min bil imani billah wa bi zikrihi tabaraka wa ta'ala wa bi mahabbatihi tabaraka wa ta'ala. Da haka mutane da suke so samu haske ku ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Misali na biyu shine ghafil, gafalalle da ya bar Allah ya watsar da ubangiji tabaraka wa ta'ala. Al-mu'rid an zikrillah wal mu'rid an mahabbatillah tabaraka wa ta'ala, wanda ya kauda kai dangane da barin ya kiya kira Allah, ya kauda kai ya kiya so Allah, to wannan shine zai rayu cikin duhu. Dan haka anan gurin albishir ne muke wa 'yan uwa
cewa su sani cewa azzikiru nurun li qalbi zakiri wa wajhihi wa a'da'ihi. Ita shi zikiri haske ne ga ainihin wato zuciyar mai zikirin da kuma gangan jikinsa da kuma ainihin wato a duniyarsa da lahirarsa da barzakunsa. Duk wanda yake ambaton Allah tabaraka wa ta'ala insha Allah ta'ala zai ga haske a rayuwarsa, ba zai ga duhu ba. Shi yasa kullum muna faɗa muna maimaita, duk mutumin da ya tashi da safi yayi azkarus sabahi, ya ambaci Allah bayan asubahi, ya roƙi Allah, yayi dukkan zikirai da ake kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. Akwai azkarus sabahi wal masa, zikiran da ake da safe da wanda ake da yamma. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, in yamma ne amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah. Su la ilaha illallah wa da la sharika lahu da muka karanta, ana so a yi su da sau 100 da safe, sau 100 da yamma. Wannan yana da kyau, ko a yini. Mutumin da ya wayi gari yana wannan, to za ga ya fito cikin haske, annuri a fuskarsa. Amma wallahi wani idan ka haɗu da shi yadda ka san daga kabari ya fito, haka za gan shi ba kyan gani. Wani fa kun haɗa ido da shi fa wallahi dai ka kifa kai, saboda wato yadda ka san ruwan kwata aka zuba mala a turbine. Ba alamar jin kai, babu alamar tausayi, ba rahama, ba walwalar fuska, saboda bai kira Allah ba, saboda bai yi zikiri ba, saboda bai ambaci Allah ba. Rashin zikiri jama'a, rashin ambaton Allah yakan sa mutum ya wayi gari fuskarsa a turbine, babu fara'a, ba walwala, kuma mutum ya ji dank, ya ji diq, ya ji haraj, ya ji kunci, ya ji matsi, ya ji damuwa a cikin zuciyarsa. Saboda me? Saboda bai ambaci Allah ba, kuma bai kira Allah ba. Wallahi wannan ba karamar asara bace ba. Shi yasa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wanda ya kauce wa ambatona, wa man arada an dhikri, yaki ambaton Allah, yaki ainihin zikiri da kiran Allah tabaraka wa ta'ala bil alfazil ma'thura, da lafuza wanda aka rawaito su, to yana da rayuwa mai kunci, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yace wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, zai yi rayuwa mai kunci, rayuwa mai matsi. Ya rabbi ka raba mu da rayuwa mai kunci. Daga cikin sababin abin da yake sababa rayuwa mai kunci shine rashin kiran Allah, rashin ambaton Allah. Ya Allah ka sanya mu cikin bayi da za su rinka ambatonka, suna kiranka. Kuma yace zan tashe shi ran tashin kiyama a'ma, yana makafu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, mutum zai ce ya ubangiji ya aka ka tashe ni makafu. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka. Fanasitaha ay fataraktaha, ka watsar da ayoyin mu, ka yi kai aiki da su. Allah ya ce a kira Allah, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira, amma kai ba kai ba. Abin da yake gaban ka shine wannan kake bauta, kullum sai ka duba wannan bila adadin, sau nawa barkace, kullum idanka kullum. Shi yasa duk idanmu ya riga ya mutu, bai da karfi, saboda muna kallon haske haske haske, yana mana illa. Kuma ina ma da hasken da ake kallo na alkhairi ne, na albarka, to an ci ribar rayuwa. Amma duk abin da aka kalla a cikin wannan abar wanda Allah baya so bai yarda da shi ba, wallahi an yi asara, ba karamar asara ba. Sannan kuma abun mamaki ya koyan wani abun farin ciki shine ambaton Allah tabaraka wa ta'ala da yawa yakan gadar wa dan adam Allah ya yi masa salati, mala'ikun Allah su yi masa salati. Allahu akbar. Wannan abun farin ciki ne kwarai da gaske. Ai wanda Allah ya yi masa salati to ya rabauta dukkan rabauta. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Wannan abun albishir ne Allah tabaraka ta'ala yake mana, ya ku bayin Allah, ya kun da kai imani ku ambaci Allah da yawa, ku yi zikiri tasbihi safiya da maraice. Allah shine yake muku salati da mala'ikun Allah, kai ɗaya fa Allah ya maka, mala'ikun Allah su yi maka, su fitar da ku. Allah ya fitar da kai daga duhu ya kai ka zuwa ga haske. Lalle Allah ya kasance mai jin kai ne ga mu'mine ga baki daya. To babu albishir da ya wuce wannan irin a ce Allah tabaraka ta'ala da kansa yana maka
salati, yana yabonka, yana yafe maka. Sannan kuma Allah zai gaskata mutum a cikin dukkan abin da ya aikata, kuma zai samu kamal, sifatul kamal. Ba daɗi mutum ya wayi gari ya je kiyama Allah ya ƙaryata shi, ce abin da ya yi ba daidai ya yi ba, ko kuskure ya yi ko ƙarya ya yi. Amma fa inna zakira, mai ambaton Allah, wato Allah zai ba da labari cewa ya yarda da shi, Allah ya aminci da shi, ya kuma karɓi dukkan zikirinsa da ambatansa da yi. Bayan wannan cikin hikima ta Ubangiji, duk mai ambaton Allah yana cikin amincin Allah, duk mai ambaton Allah yana cikin amincin Allah, yana cikin kulawar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma munafiki baya kiran Allah da yawa. Wani abin da mutane ya kamata su gane, duk wanda kaga baya yawan zikiri, baya ambaton Allah, to munafiki ne, wal iyazu billah. Ya Allah ka kare mu, ya rabbana, ya Allah ka tsare mu da tsarewarka. Rashin kiran Allah, rashin ambaton Allah, wannan munafurci ne, yakan gadar da munafurci a rayuwar mutum. shi sa Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila muzabzabina baina dhalika la ilaha ula wala ilaha ula. Ba sa ambaton Allah sai kaɗan, su munafukai ba sa ambaton Allah sai kaɗan. Annabi Kabu yana cewa man aksara zikrallahi azza wa jalla bari aminan nifaq. Duk wanda ya yawaita kiran Allah, bari aminan nifaq, zai kubuta daga munafurci. In dai kai yawaita ambaton Allah, to ka kubuta daga munafurci. To kaga in baka so ka tashi cikin almajiran Abdullahi ibn Salul, kaga ya kamata ka rinka kiran Allah. Zikirin safe baka wasa, zikirin yamma baka wasa, shiga banɗaki babu sakaci, fitowa daga banɗaki babu sakaci. In za a shiga masallaci a ambaci Allah, idan an fito a masallaci a ambaci Allah. Yan kasuwa za a shiga kasuwa a yi zikiri a kira Allah. Idan za a shiga makabarta a yi zikiri a kira Allah. In za a kwanta a yi alaƙa ta aure a kira Allah. Babu wani motsi da mutum musulmi zai yi a rayuwarsa ba tare da ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala ba. Duk abin da mutum zai yi, wallahi tallahi, idan ya ambaci Allah sai ya samu albarka a cikin ambacin Allah din. An tambayi Ali bin Abi Talib dangane da khawarijawa, yace munafiquna hum, wa qala al munafiquna la yadhkuruna Allah illa qalila. Wai su khawarijawa, ya Ali bin Abi Talib, za a iya cewa su munafikai ne? Sai ce ai munafikai ba sa ambatan Allah, su ko khawarijawa ai suna ambatan Allah, don haka su ba munafukai bane ba. Kenan wannan alamatun nifaqi shine qillatu zikrillahi azza wa jalla. Alama ta munafurci shine karancin kiran Allah, karancin ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma idan ina so na samu aminci daga munafurcin, al'aman minan nifaq, to sai in yawaita kiran Allah, in yawaita karatun Qur'ani, in yawaita salatin annabi, in yawaita subhanallah, in yawaita astaghfirullah, in yawaita la ilaha illallah. Wannan zai ba wa mutum kariya da tsaro tsakaninsa da ainihin wato munafurci. Sannan kuma ga waraka ta zuciya. Duk wanda yake kiran Allah zai samu warakar zuciya, zai samu hasken zuciya, ba zai gamu da ciwon zuciya ba, al'amradul qalbiyya, ciwuwuka na zuciya da suke damun mutane. In mun ce ciwon zuciya, ba sai muna nufin ciwon zuciya da zai ka ji raɗaɗi ko ya kwantar da kai da asibiti. No, akwai ciwon zuciya na damuwa, ciwon zuciya na ƙarancin imani, ciwon zuciya na rashin tausayi, ciwon zuciya na hassada, ciwon zuciya na baƙin ciki, ciwon zuciya na ƙeta, ciwon zuciya na ƙin Allah, ciwon zuciya na ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ciwon zuciya na sha'awar bid'a, ciwon zuciya na sha'awar sabon Allah tabaraka wa ta'ala. Duka ɗan adam yana iya jarabtuwa da waɗannan cututtuka, al'amradul qalbiyya, bisababi wato al-bu'd an dhikrillah, saboda nisantarsa da yake dangane da ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa shi zikiri yuzhibu qaswatal qalb. Ambatan Allah, addu'a, roƙon Allah da kiran Allah yana tafiyar da ƙeƙasar zuciya, dan ita zuciya din tana bushewa malam. Yanda ka san karmami ya bushe yamas, to haka zuciyar ɗan adam take ƙeƙashewa ta bushe. Ba abin da yake jikata sai faɗin subhanallah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, hasbi Allah wa ni'mal wakil.
da karanta alkur'ani da sauran zikirai. Wannan shi ke jika zuciya ta zamanto ta ainihin wato ta jika cikin ni'ima. Yanzu abin mamaki yan uwana, ku lura da wani abu guda, ko bakinka ne ya bushe sai ka ji ba daɗi, kana ta laɓa-laɓan harshe don ka jika shi, ko kana sa ruwa a bakinka don ya jike, in makogoronka ya bushe ba daɗi. To amma zuciya tana ƙeƙashewa ƙyamas yayin da aka nisanci kiran Allah, aka nisanci ambaton Allah. Ya Ubangiji, muna roƙonka tabaraka wa ta'ala, kai mana arziki ka tashe mu cikin masu kiranka, ma ainihin wato a ambatonka, mu zamanto na kusa da kai. Dan an ce wanda yake kiran Allah qaribun min mazkurihi ne, mai kiran Allah yana kusa da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Kai wa mazkuruhu ma'ahu, ma Allah ma yana tare da kai ga baki daya. Shi yasa wannan ma'iyya khassa, ma'iyya ce keɓanta ce wacce take masha Allah ta daban, wanda mai ambatan Allah yake kasancewa tare da Allah. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah yana tare da masu takawa da kuma waɗanda suke masu kyautatawa. Ba ma'iyyatul ilmi wal ihatatul amma bane ba, wannan ma'iyya ce bil qurbi wal wilaya, kusanci ne da ubangiji, wal mahabba wan nusra wal i'ana wat tawfiq. Duka waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah ya haɗawa bawa mai ambatan Allah, yana kusa da shi, yana dab da shi, ba wai ainihin wato yana nesa shi ba. Wallahu ma'as sabirin wa inna Allah la ma'al muhsinin. Duka waɗannan tarayya da ubangiji ta kusa ce, ba wai wadda yake ta ainihin nesa ba. Sannan kuma za a samu ni'imomi, masha Allah. Duk wanda yake kiran Allah zai samu ni'ima. Wannan kiran Allah da yake zai ja mai ya samu ni'ima, kuma zai samu kariya daga dukkan mummunan abin da yake bai da kyau. Kamar yadda kuma dawwama akan zikiri, dawwama ne akan yi wa Allah da'a. Duk wanda ya dawwama akan ambaton Allah, to kamar ya dawwama akan yi wa Allah ne tabaraka wa ta'ala da'a. Kuma masha Allah, duk wanda ya dawwama akan yi wa Allah da'a zai tarar da mizaninsa a cikin tab da aikin alkhairi. Ya Ubangiji, ka cika mana mizanin mu yawmal qiyamati yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. So babban abin da zai taimaki bawan Allah ya bi Allah shine zikirin Allah. Shi yasa suka ce fa zikiru akbarul auni ala ta'atillah. Babban abin da zai taimaki mutum akan bin Allah shine zikiri da ambaton Allah. Ya Ubangiji, ka tashe mu cikin masu kiranka, ka tashe mu cikin masu ambatonka a bisa sunna, a bisa shari'a. Bari mu dakata anan insha Allah saboda kurewar lokaci. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.